danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Rabbana himma ce ya daɗa mai, manzo samuwa ga komi shi, tun daga kan ƙasar ga har da su sammai, duka baiwa Allah ya ƙara mai, baiwar ɗaukaka ilahu ya bashi wadda har abada ku kaɗan ba za ta rage ba. Wanzo na zaɓa don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan canja ba. Can kuma shekaru 3000 yayi, a lokacin ba nisa babu kusa, aka nuna babban matsayi gunshi, an ka bayyana dukkan darajarsa, komi za a yi yana a ƙasansa, don shi bai da shugaba a samansa in ba girman Ubangiji Allah ba. Wanzo na zaɓa don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan canja ba. Surar halitta aka yo daga sannan, bayansa annabi na manzo, don ta san shi ne shugaba gunda, da duk abun da ma a ƙarshe zai zo. Ai ya bi da tun da farko ya zo, ita ɗin sai da an kai ta ta samai, ba ai gaba kafin Muhammadu ya zame ba. Wanzo na zaɓa don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan canja ba. Shamakin 11 an kai shi a can, shekara 2000 ya zaune, an ka aje komi a gaba ne, da gabatar da tabbatar samu ne, komi za a yi yana bayanai, a yanzu shi ne kuma shi ne gobe, ba zai fasa abuwa da wanzuwar matsayin ba. Wanzo na zaɓa don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan canja ba. A shamakin 12 ma ya zauna, shekara 1000 yayyajen, da yadda kai sai ya fahimci shi ne shugaba na kowannen sajen, shi ne shugaba na kowa da can. Halittun da Rabbana ya kaga suna ƙasansa ko guda ba za a rage ba. Wanzo na zaɓa don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan canja ba. Daga nan duka halittu aka kaga, halittu gaba ɗaya suka samu, irin su lauhu da kalamu na rubutu, duka dai a sa'an nan ne suka samu. Da Adamu Hauwa uwaye gunmu, su ma sai a sa'an nan aka yi su, duk da zamanin su ya daɗe ba za a musa ba. Wanzo na zaɓa don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan canja ba. Sanya ya zuciyar ga Allah Rabba, wato in ga shugaba ga halittu, ko cikin bacci na a haɗa mu, har na zamo ina cikin 'yan dattu. Roƙon nan ina ta yi ba hutu, ni artist Kabiru ɗa Halkisu, a bege na yi raddisa ba za ni tsaya ba. Wanzo na zaɓa don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan
kai ne riga ba zan canja ba. Manzo na zaba don ba kamar ka zamani na, a duniyar su kai ne riga ba zan canja ba. Manzo na zaba don ba kamar ka zamani na, a duniyar su kai ne riga ba zan canja ba. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.